matakin nan da ake ƙoƙarin zuwa na problem kin tsakaninmu a fara sanyo ikuna ciki na Libi ko kuma 'yan bandi na Libi, wallahi kan mu je can. Idan muka je can, na rantse da Allah ina da yakini wani ko awa ɗaya ba zai iya ƙara inda yake ba. Idan dai ta wannan ƙarfin za a je, wani awa ɗaya ba zai iya ƙara inda yake ba. Amma wautanmu ɗaya mu fara sanyo haraka iko a tsakanin abin da yake tsakanin mu fara sa wannan, saboda wauta ce. Kowa yana da iya bakin nashi ƙarfi da yake da shi, wanda kuma in muka yi amfani da cewa wannan ƙarfin da muke ji muna da a yanzu za mu amfani da shi akan yan uwanmu, to billahi lazi la ilaha illa huwa ba abin da za mu samu na riba face asara. Saboda yau su wanda za su cuta man nan ba ɗan ƙasarsu ba ne, ba su da alaƙa da shi, ba ɗan uwansu ba ne. Da kai da kace a taya cuta ma wani da wanda aka cuta ma su duka ɗaya take wurinsu. Amma ina so in gaya muku, in aka ce ta haka za a, na rantse da girman Allah akwai mutane da yawa awa ɗaya ba za su iya ƙara inda suke ba. Awa ɗaya wagga ba za su iya ƙara inda suke zaune ba. Da wannan nake kira duk abin da za mu yi regilanta tsakaninmu Nijeriya. Wannan shine kawai kiran da nake.